Bawan mata. Mara lafiya suni bi na kake kamar Zaria? Baiwar Allah daga kallo ɗaya da ne miki kin sace zuciyata kin tafi da tunanina shi yasa na biyo na zo na sha gabanki. Ina zuciya take da har za a sace. Ku zo ku gani bawan mata ina tafiya ta ku daidai a ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Bawan mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na ce ba? Ka ce mi? To duk da yake dai na san ba lalle bane ki gane ni amma na san in ne miki bayani zaki fahimci waye ni. Sunana BW ta Kano. Ma'ana duk wani kamfanin waya na Takano ke gani a garin nan mu ne mallakin ta. Ban gane ba. Yawwa. Sannan kuma idan kika ga waya Samsung to wannan kamfanin na mama na ne. Sai yanzu da kaman bayani na gane wane ne kai. Ai sabuwar waya ma da zai kamfanin mu ta kowace wayar ita ce. Domin ita batirinta zai dinga karewa ne a wata duk girman amfanin zaka yi da ita. Ka ce muna da aiki. Amma me sunan wayar? Ya sunan? Sunana Sadiya amma ana ce ma Halimatu yar gayu. Bawan mata. To nayi miki alƙawarin in dai na yaba da hankalinki wayar za ta fita da sunan. Ma'ana sai mu sa mata Lima phone. Kin ga sunanki kenan Halimatu Sadiya. Wallahi na ji daɗi. Wallahi kana da kirki. Ai ko MTN da kike gani sunan kannaina ne aka hada aka yi MTN. Dan Allah. M din Maryam. T din Tasu. N din Najatu. Ikon Allah. Wallahi na yadda. Bari ma ki ji. Ai bayan wannan din ma ina da wani hamshakin mai gida shi ma Alhaji Shehu Kaduna. Mai SPC shi agent ne na kayan gwangwani scrap. Duk kamfanin karfe da yake Najeriya ba inda baya sauke kaya. Kai? Kaga ikon Allah. Wallahi kuwa. Kwarai da gaske. To amma ya na ganka haka cikin lokal unguwa haka kana dan masu mutunci in ganka cikin wannan lokal unguwa me gauka? No, ai Halima nan din da ke gani na zo na duba ne muna son zamu kafa service. Da Allah ka yi hakuri. No, baby karki damu. Ai wannan ba komai bane. Na san rashin sani, na san baki fahimce ni bane. Wallahi shi yasa ake ce min ni kalar masu kuɗi ce. Ashe dan zan haɗu da kai ne. Ce zaka gyara mana unguwar mu. Kai ina cikin nishadi wallahi wanda bai ma da misaltuwa wallahi. Rawon banza ɓarawon. Malam, kana da hankali kuwa zaka zo ka wani kuma babban mutum irin wannan ka san waye shi wallahi zaka ta gidan yaro wallahi. Gidan yari. Ɓarawon. Kin ga riga ta ce tana shanye na wanke nan sa ya sato ta. Illa Allah ya sa ina zuwa na sidda wa'annan kayan wurin na san cewa kayan shi ne wannan. Wait. Irin masu bakin ciki nan ne da askin da Allah ya manja ki kawai zan kira ki. Ina malam wani azarbabi. Kanki ce ko ina. Na cuci ma kaina. Kanki ce ko ina ɓarawo ne. Kaya na ɗauko wa'annan kin ga na Ki je zan kira ki Lima. Ku bani in magana. Sai yanzu na tuna. Ka cuce ni wallahi na ma cuci kaina. Dan iskan mutumin nan shine wanda na rashin mutunci cikin unguwa shine ka biyo ni anan. Allah ya isa sha. Kai asara. Ai na raba ta miki lokaci. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu Bawan Mata Comedy.